To masu farare har yanzu dai gamu a cikin shirin nan na Kisan Kanki, inda muke karanto muku littafin alƙawari kashi na 1, wanda fasihin marubuci MIM ya wallafa shi. Sunana Muhammad. Muhammad a soke lefe da nake karanto muku shi sannu a hankali. Idan ba ku manta ba, mun kwana ne a daidai lokacin da hajiyan waje ta zo ta gidan hajiya Ramma, kuma suna zaune suna tattaunawa. Gadiba ta shigo ta wuce ɗakinta, ko kallon hajiyan wajen ba ta yi ba. Bayan ta shiga ɗaki ne mahaifiyarta hajiya Ramma ta bi ta, take kuma yi mata maganganu, inda ta dawo take faɗa wa hajiyan waje cewa wai ta yi haƙuri. Ita tana jin haushin lokacin tana kasar Dubai ba ta taba kai ta gaida ita ba, kunya take ji a ce sai da ta zo ta gida Najeriya. Daga bisani kuma ta sake jin ƙara ta koma ɗakin. A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Bayan ƙwallon ƙarar Gadiba, Hajiyar ma ta miƙe zumbur ta koma ɗakin nata, inda ta je ta same ta male-male a kwance kuma tana amai. Babu shakka hankalin hajiyar ma ya dugunzuma, ya yi matukar tashi. Ta yi magana, ƙawarta da take neman ɗanta auren Gadiba ɗin wani abu ya tonu, da kuma yi shiru ta rasa yadda za ta sa kanta. Haka dai ta hikima irin ta manyan mata, tana faɗin, dama idan Allah ya maka arziki sai a yi ta jifanka, in aka kai ka gagara sai a koma kan 'ya'yanka. Ta fito tana faɗin wannan batu, tana daidai hassadar mai hassada, sai dai ya kyale mu da arzikinmu aka gamu. Balbela da farinta aka ganta, saboda haka dole a kyale ta da farinta. Miƙewa hajiyan waje ta yi, ta ce, a ƙawata lafiya? Kinga laya na tsinta a ɗakin Gadiba, wato asire-asiren da aka yi taimun bai ce ni ba, shine aka koma kan yata, to ta Allah ba taku ba, da ila fi ƙuraishi. Haka dai hajiya Ramma ta ci gaba da faɗa domin kau da kan hajiyan waje daga fuskantar wani abu a tattare da 'yarta Gadiba. Mamaki ne ya kama kowa tsakanin hajiyan waje da hajiya Ramma. Haka dai aka yi kiran direba, suka kama ta suka saka ta a mota, aka tafi asibitin da suka saba zuwa a duba su. Wani kasaitaccen asibiti ne da ke kan titin Bre a jihar Kano, lamba 332. Asibiti ne sai wanda ya isa yake zuwa, domin dukkanin likitocin asibitin Turawa ne da Larabawa, sai kuma Indiyawa. Dan talaka baya dosar asibitin, domin kowanne likita ka gani akwai zaman wanda yake. Nan suka shiga da Gadiba, kuma aka fasu gado aka kwantar da ita. Wannan kenan. Idan muka koma bangaren caji ofis, ana nan ana turka-turka da mahaifin Faruk, wato baban ya sayyadi, akan cewa shi fa ba zai bar nan ba har sai an bashi belin ɗansa da aka kama babu laifin tsaye babu na zaune. DPO ya yi mantuwa, Allah ya dawo da shi zuwa wannan caji ofis, amma sai suka iya bakin kokari don ganin wannan bawan Allah bai sami ganin DPO ba, tunda sun san ba gani yake ba, sai dai ya monin sa ba tare da ya gane da wa ake ba. Haka dai baban ya sayyadi ya ci gaba da faɗin, ni ɗana babu abin da ya yi, saboda haka ba zan tafi na bar shi a nan ba. Siririn ɗan sanda fari shine yi jagoranci na wucewa baban ya sayyadi gaba zuwa wajen DPO. DPO ya ce yaya aka yi, ya ɗauko labari tartar ya faɗa mashi. To yanzu ina ɗan naka? Ya ce to ai yana hannunku ranka ya daɗe.
ku kaɗai ne za ku iya taimakar rayuwata. Yaron nan shi ya hana ni yawon bara, ni da mahaifiyarsa duk da ba ma gani. Ya ce ya ji ya gani, duk yadda zai yi zai ɗauki nauyinmu. Ranka ya daɗe, kullum gwamnati kira take da a daina barace-barace akan tituna. Idan kuka kame ɗana, ya zama wajibi in ɗauki kokon bara ni da iyalina mu fantsama duniya don neman abin da za mu ci. Ku ceci rayuwata. Yallaɓai, satin da ya gabata aka kawo min takarda cewa mu tashi daga gidan da muke, hanya ta biyo ta gurin. Yi alkawarin cewa ɗan diyar da aka bamu mu je mu kama haya mu kwantar da hankali zai wuce gaba don ganin mun samu rufin asiri. Dattijan nan take fashe da kuka abin tausayi. Daga cikin waɗanda suke ɗaure ne wani yake kai ku saki baba kawai da Allah. Wani ƙarfan ɗan daba ne ko riga babu a jikin shi, yana kaɗa sarƙar da ke hannunsa jikin ƙofar, yana kuma idan ba haka ba wallahi Allah ko ma kun san me zai faru wallahi. Mu kurkuku gidanmu ne, ɗaki na ma da na taho cewa ne kar a sa kowa, ba wai tsoro muke da kife ba. Wannan kushashen ɗan sandan na yi waiga, suka ido hudu da wani ƙaƙƙarfa baƙi mai manyan damatsa ya kalle shi ya sake kau da kansa, ya dawo da kallon nasa zuwa mahaifin ya sayyadi. Ya sayyadi na ɗakin duhu. Wata tashin ƙara aka ji mai ƙarfin gaske, waɗanda suke ɗakin suna rigima. Mahaifin ya sayyadi ya ce, kun ji ko? Don girman Allah, ku ceci rayuwata, ku fito min da ɗana. DPO ajiyar zuciya ya yi, ya ce, baba, kada ka damu, in Allah yarda zan taimaki rayuwarka da ɗanka. Shi dai dattijo bai ce komai ba. Da faɗan jagoransa ya yi ya ce, yanzu menene mafita? Ni ko wani abu ne sai in bayar. Sai dai ɗan sandan da ke gefensa ya ce, baba, ai yanzu beli is free, ba a karɓar kuɗi a wajen beli. Ƙasa ta haramta yin hakan, kuma duk caji ofis ɗin da suka karɓi kuɗi to sun karya doka kuma sai an hukunta su. Baba ya ce, ni ba a fili zan bayar ba, ina da wata tsohuwar ajiya da na yi, wadda nake fatan idan ya sayyadi ya samu yar da zai aura in ba shi gudunmuwa a matsayina na mahaifinsa, zan ɗauko ta don girman Allah. Mu sanya labule ni da ku na baku ba tare da kowa ya san kun karɓi cin hancin ba. Buɗe bakin DPO ya ce, baba, ka manta an ce an ta Abdullah kan nakhatara? Allah cewa ka bauta mishi kamar kana ganin shi, idan kai baka ganin shi, shi yana ganin ka. Idan na karɓi kuɗinka a gefe babu wanda ya gani, to ai wanda ya halicce ni da kai yana kallon na karɓi cin hanci da rashawa. Kuma duk jami'in tsaron da ke karɓar cin hanci to a ƙarshe zai yi ritaya, ba fansho ba garatuti, 'ya'yansa su wulaƙanta su koma mabarata a kan tituna. Ba zan ci haƙƙin kowa ba har na kammala aiki na, haka na yi rantsuwa. Sauran jami'ai juyawa suka kalli DPO'n da ike tare da su, ba irin na da ba, wanda idan ka saci akuya ba ka da kuɗin beli zai ce a sai da akuyar satar a kawo wani abu a sallame ka. Wannan shi yake nuna cewa a komai akwai na Allah. Ƙoshashen ɗan sandan da ke zaune a gefen kanta, rigar jikinsa ta yi masa kaɗan, maballin tsakiya ya ɓalle, hular ta ƙi shiga kansa, ga wani tilin timujin gashin baki ko burushi baya yi. Ya kalle su ya ce, to za a baka ɗanka, amma ka faɗa masa ya kiyaye, taɓa 'ya'yan manya ga ɗan talaka babban tashin hankali ne. Cike nan, dattijo ya ce, to ni da ne a jami kuma yanzu ba ni da ido me zan iya cikewa. Siririn ɗan sandan nan ne ya karɓi fayil ɗin ya ciccike komai da komai. Kwalla kira akai, ana cewa ya sayyadi ya ce na'am, domin ya san shi kaɗai ne wadda alfabet ɗin sunan sai fara da ya. Haka dai aka fito da ya sayyadi, rigarsa duk ta yi datti, kuma dama ita ce wadda ya fi ji da ita. Baban ya ce mishi, me ka aikata? Ya ce, baba mu je gida. Bayanin mai tsayi ne kuma ba za ka iya fahimtarsa a nan ba. Har sun fita, wannan ƙoshashen ɗan sanda ya ƙwalla musu kira, sai ka dawo ka karɓa abin da ka ajiye,
carbinka da kuma dogon asuwakin da ka cike mana guri da shi. Babansu ya sai ce mu je na baka wani. Ya sai ce baba, asuwakin ba irin kowane asuwaki bane da kowa yake amfani da shi. Na ƙasa mai tsarki ne, kuma yin asuwaki da shi sunna ne, bari in karɓi kayana. Ya sai ya karɓa, DPO ya kalle shi, siririn ɗan sanda fari da ke gefe ya kalle shi cikin tausayi da jinjina kai. Ya ce Allahu akbar. Ya sai Allah ya albarkaci rayuwarka. Da ƙyar ya sai ya amsa sakamakon irin kururuwa da cikinsa yake yi na kasancewa bai samu ya ci abinci ba, kuma shi ba a taɓa kama shi ba, balle a kulle shi tsawon kwanaki 2 ba tare da wani dalili ba. Gadiba na can kwance a gadon asibiti, sai ga Husna ta zo dubiya za ta shiga asibitin, aka tsaye da ita. Ke yarinya, ina za ki je? Wani mai gadi ne labo-labo dattijo ya ce mata, I know you understand Hausa? Husna tsira masa ido ta yi, domin ita dai abin da ta iya fuskanta larabci, kuma gashi yana mata turanci. I know you understand English. Dattijo ya sake faɗa da wani ƙaton gilashi fari a idansa da yake ƙara masa ƙarfin gani. Ta ce, Ismi Husna. Mai gadin ya kalle ta ya ce, ne miki turanci, kine min larabci. Cikin tsiwa da rashin kunya, Husna ta ce masa abin da na iya kenan. Mu larabci muka iya, kuma a lahira ma an kaje shi za ka yi, ba ruwan mutum da turancinka. Kallanta yayi ya ce, yarinya na yi jika da ke. Ta ce, ka yi jika da wata dai can a gidanka, amma ni wallahi ba ka yi jika da ni ba. Hayaniya ce ta fara tashi, jama'a suka fara taruwa. Ana zuwa, me ya faru? Ta fashe da kuka, wai yanzu wannan tsohon ne sai kalla ya ce, wai yana so na zo shiga ma ya kawo hannunsa saura kaɗan ya taɓa ƙirjina. Wani ɗan sanda ne buga tsohon tsawa, ana ganin ku kun tsufa, ba za ku ji tsoron Allah ba ko? Ke wuce. Juya ta kalli tsohon ya gyara gilashinsa, ya irin addu'ar nan ta yara, wato wuta balbal. Ta wuce ta nufi ɗakin da aka kwantar da Gadiba. Bayan shigarta ɗakin da aka kwantar da Gadiba, wani balarabe ne yake tsaye a kan Gadiba ɗin, yana tambayar ta, duk auna-aunan da muka yi da gwaje-gwaje a kanki ba mu gano wata cuta da take daminki ba, amma dai anya ba kya shaye-shaye? Gadiba kallon shi ta yi, tana daga kwance a kan gadon. Ni babu abin da nake sha in banda fruit. Balaraban ya sake kallonta, ya ce, ki faɗa min gaskiya, saboda ɗiban jininki da aka yi ya nuna akwai wani abu da ya ɗan gurɓata da jininki. Husna ce ta ce, likita, babu abin da ƙawata take sha. Kamar yadda ta faɗa maka tana shan fruit, to fruit kawai take sha. Cikin iya yi da lankwashe murya da kuma wani turo baki gaba take faɗin wannan batu, fruit kawai take sha. Balaraban ya kalle ta ya ce, to ba komai, amma dai ku kula, domin rayuwarku tana cikin haɗari saboda shekarunku a yau. Ya rataya abin gwaji a wuyan shi, sannan ya ɗauki abin ɗaurawa a hannu lokacin da ake yi wa mutum gwajin hawan jini. Ya fita. Kyalkyalewa suka yi da dariya, Gadiba da Husna suka tafa, amma idanun Husna yana kan babban filas ɗin da ke gefen Gadiba, domin ayin wacce ta zo. Faɗi take, da dai da na ji wa'azi har na ce zan fara yin azumin nafila Alhamis da Litinin, amma wallahi ba zan iya ba. Gadiba ta kalle ta ce, ni wancan filas ɗin ma ban san menene a ciki ba, ko za ki buɗa ki ganin za ki iya cin abinci ciki sai ki ci. Cikin hanzari ta miƙe daga gefen gadon Gadiba ta nufi wannan filas ɗin. Manya-manyan bankararrun dakwalen kaji ne a soye, ga kuma wani karamar kula a gefe wadda take dauke da farfesu. Wani kwando ƙayatacce na dauke da inibi da apple, wato tufa.
ga kuma ruwan roba irin na ƙasashen ƙetare a gefe. Muhsina zama ta yi aswaki da cinyar kaji, sannan ta kurɓi ruwa ta yi gyatsa ko alhamdulillah ba ta ce ba, ta ce ba dan dai larura ba daɗi ba sai in ce wallahi ma da ke zaman ki a asibitin nan. Gadi ba dariya ta yi, ta ce ni kuma ban tambaye ki ba, wai yaya labarin ya sayyadi? Haɗe fuska Muhsina ta yi, ya sayyadi kuma? A yanzu haka ina jin an yi sati a kurkuku. Cap, wa ya ga ya sayyadi a gidan bursin? Tsuru-tsuru kenan. Ko ma a can zai yi asuwaki? To ina ma zai samu? Maganganun da ya ci gaba kenan fitowa ta bakin Muhsina. Makaranta ta cika. Ɗalibai sun yi jigun. Farjina, Lila, kowanne a cikinsu babu walwala. Faɗi suke, ya Allah ka dube mu, ka dubi ɗaya daga cikin malamanmu masu koyar da mu ilimin zamantakewar aure. Allah ka fito da ya sayyadi. Wash, ba zan manta da darasin da ya mana na rannan ba. Yake cewa idan muka je kwanciya, mu karanta ayatul kursiyu da laƙada ja'akun da la'ilafi, sannan kuma mu karanta falaki da nasi domin kare kanmu daga aljanni. Ko da daddare da za mu shiga banɗaki ko tsumma ne mu sa a kanmu kada mu tafi da kanmu a buɗe. Ya ci gaba da cewa idan na yi jan lalle to gaskiya ne ka ɓoye ƙafata da hannuna. Ya ce saboda hakan yana da tasirin shigar aljanni. Ya ci gaba da faɗa min cewa na kula da kaina a matsayina na mace, kada na zama ballagaza, ko da na ga wanda nake so kada na yi soyayya irin soyayyar asara, wadda idan ta biyo layi ta gano saurayinta ko bai ganta ba sai ta ƙwalla ƙara don ya waiwayo su ido hudu. Yake ce min na guji auren saurayi domin mai ƙananan shekaru bai san darajar aure ba, sha'awa kawai yake ya ga ya mallaki mace mai kyau. Ya ce min in kula da addini na, kada ne ka sakaci da sallah. Duk lokacin da na zauna irin wannan batu ne yake kaiwa da kawa a cikin zuciyata, ta fashe da kuka. Wasu hawaye ne masu zafin gaske suka fara ɗiga. Karjina ta ce ki haƙuri, ai mutum na gari halin shi ake faɗa, kuma duk wanda ya jefa shi a cikin wannan masifar Allah ya bayyana shi kuma ya jarrabe shi shi ma. Haka dai suka ci gaba da kasancewa. Bayan kwamar ya sayyadi gida, mahaifiyar shi ta dafa shi ta ce mishi me kai, faɗa min, kai da ban san ka da rigima ba, shi ne ka je ka taɓo 'yar masu kuɗi? Haba Faruk, ba ta taɓa faɗa sunan shi ba sai wannan rana, domin takan ji nauyin kiran sunan shi kai tsaye sakamakon wasu dalilai da suka afku a baya. Fashewa ta yi da kuka ta ce me kai? Ya ce babu komai, kawai sharri ne irin na abokan zama. Ta ce to ka ci gaba da addu'a, Allah zai kare min kai ɗana guda ɗaya da nake alfahari da kai. Ya sai shiga banɗaki ya yi, ya ɗebi ruwa a wani fashashen baho baƙi, ya ɗaga ya tafi banɗaki da shi, yana tafi yana tsiyaya. Ya sake dawowa ya kamfaci wani ruwan a wata buta mara murfi, ya koma ya sake tsiyayawa a cikin bahon. Ko sabulu bai samu ba. Haka dai ya sayyadi ya watsa ruwan, ya kuma fito waje ya sake ɗiban ruwa, ya ɗebi toka ya ɗauraye jallabiyar shi, ya yarfe ta, ya koma ɗaki yana jiran ta bushe domin ita zai sake sanyawa. Wow! A gefe guda, idan muka tuno da yadda Gadiba take tare da kaji, to ya sayyadi a nan yana jiran rigar shi ta bushe. Burinsa kawai ya tafi ba da ilimi. Tambayar mahaifiyar shi ya ce ko an ga almakashi na yankan farce? Ta ce to ai bayan ka fita aka ce ka turo yaro wai a karɓa, ni kuma na ɗauko ƙullin kayan yankan farcen naka na bashi. Ya sai ce ni ba wanda na aiko. Ce to yanzu kuma hasadan ma har da yankan farcen?
To kai me zai hana ka ya canja sana'a ne? Mahaifiyar ta faɗa mishi. Ya ce to wace sana'a zan yi? Banda abin ka ga na lambu, me zai hana kai ka zuwa kana tiya shi sai da kayan miya? Haka dai ya sayyadi ya ce to, amma dai sai da kayan miya ina ganin ba zan samu lokacin da zan je na ba da ilimi ba. To kai barka ji yaro, mu a karatu ma da aka koya mana tun muna ƙanana cewa kai annabi ma fatauci ya tafi. Ka na cewa koyarwa babu abin da kake samu ka ce kai sai ka koyar da 'ya'yan mutane, gashi na sai koyar darasi kake ta yi a cikin koyarwar taka. Haka dai ya sayyadi ya amsa, ya ce in Allah yadda zai je wajen na lambu domin sai da kayan miya. Wanka jalabiyarsa ta bushe, dama babu batun guga, ya sanya ya ɗauko hularsa tashi kafiyar naci, ya leƙa ɗakinsa ya ɗauko asuwaki, ya zaƙulo wani tsohon carbinsa mai baƙi da fari, ya fito waje, sanya ƙafarsa a ƙofar gida ya yi addu'ar fita daga gida, sannan kuma ya karanta ayatul kursiyu neman tsari ga dukkanin wadda yake nufinsa da sharri. Ya karanta laƙata ja'akun a ƙarshenta ya maimaita ayar ƙarshen sau 7, domin duk mutumin da ya maimaita wannan aya to Allah zai kare shi tsawon wannan wuni ba tare da ya fada cikin wata masifa ba. Haka dai ya fito ya nufi makarantarsu. Ya sayyadi yana shiga makaranta aka fara kabbara, Allahu Akbar. Ɗalibai suna murna, kowa cikin farin ciki. Ana ta murna ya sayyadi ya dawo. Wasu kuma ɗaukar hotonsa suke. Wasu suna cewa ya sayyadi ka zo mai solfi. Ya sayyadi ya kalle su. Ya ce, ku dai kawai a bar magana. Ɗaya daga cikin ɗaliban ce ta zo kusa da shi ta ce, wai don Allah ya sayyadi da gaske an kulle ka? Ya ce, in an kulle ni, amma ku bar maganan nan. Ta ce, to kuma ya sayyadi don Allah yanzu duk karatunka ka bari aka kulle ka? Ya dariya ya ce mata, ba ki da labarin annabi Yusufa ya yi zaman kurkuku? Ya fi ni kyau, ya fi ni asali, ya fi ni matsayi a gurin Allah. To kenan kai ma da aka kulle ka a can ka haɗu da waɗanda suka yi mafarki? Ya ce, aini a Najeriya aka kulle ni ba a Misra ba. Sake tambayar shi ta yi, to ya sayyadi da aka kulle ka, waye ya fito da kai? Ya ce, sarkin da ya bada ni a matsayin ba ɗan zina ba, kenan ina da mahaifi shi ya je ya fito da ni. Aka ce, babanku baya gani? Ya ce, ba shi dai da ido, amma yana gani ta zuciya. To Allah ya kiyaye gaba. Ya sai di kalle ta ce kalmar da ya kamata ki fara faɗa kenan kafin ki ce komai, wannan ma yana daga cikin ilimi. Daɗi ne ya kama Lila ganin yadda ya sayyadi ya bada amsa ba tare da fushi ba. Ita ma ta zo dab da shi ta ce, kamata wallahi ka dalla mata mari, wannan ai tambayar renin hankali ce. Ya sayyadi ya ce mata, koyi da halayen annabi, ai maka mummuna kamar yadda alkhairi. Shi ne abin da ya kai na matsayin yau kuma ake kira na da suna ya sayyadi. Karajina matsowa kusa da shi ta yi, ta ce mashi, ungwana yan bulan ne cike da kuɗi, ka karɓa don Allah. Sauran ɗalibai daga mai kawo ya sayyadi yadi, sai shadda, sai takalmi da sauran abubuwa na more rayuwa. Ya sayyadi fashewa yi da kuka, ya miƙe ya ce, wannan kayayyakin da kuka haɗa min gabaki ɗaya kamata iya kai su gidan marayu. Ya buɗe envelope ɗin, sabon kuɗaɗe ne 200. Ya zari 200 daga ciki, ya mai da bakin envelope ɗin ya liƙe. Ya ce, wannan 200 na ɗauke ta ne domin za ta isa kuɗin a daidaita sau zuwa gidan marayu. Kowa kallon shi ya yi cikin mamaki. Wata yarinya ta tuwa guje ta ce, ya sayyadi? Ya juya ya kalle ta. Ya sai kinki kaya ya nufi kofa. To ma saurare ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Ya sai zai kai wannan kayan gidan marayu ko kuwa bagararwa ya yi. A madadin mawallafin wannan littafi mai suna alƙawari,
sai kuma ni da na karanta muku shi Muhammad Sauke Lefe nake cewa kuna da damar tuntubar mu akan 0700 34 53 55 danna subscribe 78 sannan ku danna kararrawa don sanar da ku sabbin ci gaban wannan littafi. shirye-shiryenmu. Saduwar alkhairi.